Ibrahim, dubi sama can sararin samaniya kuma ka kirga taurari in za ka iya. Haka zuriyarka za su kasance. Shekaruna kusan 100 ne fa. Ta yaya zan kasance uba? Sara, matarka za ta haifa maka ɗa namiji, za ka kuwa raɗa masa suna Ishaku, kuma zan tabbatar da alkawalina da shi da kuma zuriyarsa a matsayin madawamin alkawali. A daren nan, na miƙa maka hadaya ta ƙonawa. Ubangiji na, Allah na. Ta Ishaku ta ɗai bayan ɗai. Jefa shi da ƙarfin kaɗana. Ƙarfi gare ka saurayi, na gode ɗana. Ibrahim, je ka ɗauki tilon ɗanka wanda kake matukar kaunarsa. Ɗauke shi ka kai shi zuwa ƙasar Moriya. Zan nuna maka wata dutse inda dole za ka mika shi hadaya bisa bagadin wuta. Kana bukatar in yi hadaya da tilon ɗana Ishaku? Kalmar harabana, kalmar dukan duniya. Ni ne jan namiji sarkin bakaddin duniya. Ai na kore su sun tsere Joy. Ni ne Commander Krasno na mayakan inuwar duhu. Sai me? Kai wanda kwaya kake sha ne? Dan gudu waɗannan gaji. Wannan soma tabi ne. Kai, wannan Hollow Knight ɗin Virtual Banda ɗin ta haɗu. Na'am, ana sai da shi ko ina. Zan baka tabbaci shagon nan tamu na da farashi mafi rahusa garin nan. Idan har muna da saura a sito. Na yi ta roƙon mahaifina da mahaifiyata su saya min irin wannan abun. Cikin duka abubuwan da za ka bukata a duniya, Chris, ko ka san da cewa kana neman abin da bashi da tabbas? Ai wannan hula ce mai rami. Menene haka? Wancan sauti kamar wata babban injin da za ta fashe? Ƙwarai, mu matsa gare shi. Albishirinku! Kai, ina ka samo wannan? Na nemi taimako daga wani makirkiri da ke Virtual Bender. Na gode. Ban ma san yadda zan muku godiya ba. Zan ce kana yin kyakkyawar aiki. Chris, game da wasannin, ai ni ma na ta ajiye wasu sabbin wasanni. Menene abin nan zai yi da ba zan iya ba, Chris? Kawai Mega Ultra Combat 9, Interplanetary Zombie Quest, Amon Just Smackdown. Ai, waɗancan? Debbie, yaya dai? Ya Phoebe, kina ji na? Dama akwai wani yaro ne mara lafiya a nan wurinmu. Kuma shi burinsa kawai shine a samo masa ɗaya daga cikin sabbin Hollow Knight ɗin nan. To, asibitinmu mun yi ƙoƙari amma abin wasan ya yi wuyan samu. Na tuna kin ce Crispin ya san wani a Virtual Bender. Ya bani ahuwa, Debbie. Mai gidana ya kira wani abokinsa don ya samo wa Chris Hollow Knight. To, gara dai da aka jarraba. Na gode Phoebe. To, zan ga yadda za a taimaka masa. Ji daɗin wasan ɗana. Menene, Chris? Ban sani ba.
na so abin wasan nan, amma gashi dai bana ji kamar yadda na yi tsammani zan ji. Littafin kwarai. Littafin kwarai. Chris, na san yadda kake kula da Hollow Knight ɗinka. Saboda haka zan tsaya an kare ta domin na san ba za ka so wani abu ya. Abu bai yi kyau ba. Yayin da ake jarraban lokacin muke ɗaukan yawancin darussa game da dangantakanmu da Allah. Giz, ina ne muke? Bisa ga na'uran gano wuri muna cikin wani tsauni ne a bayan garin Hebron. Ɗimbin shekaru ba tare da Hollow Knight ɗina ba. Littafin kwarai ya kamun haka. Shuru, kun saurari wancan? Hayya ɗana. Ɗana. Menene matsalan wancan mutumin? Kamar dai yana cikin damuwa sosai. Ya za mu taimaka masa? Ko ɗansa ne ba da lafiya. Ko za a samu likita nan kusa? Ga littafin kwarai. Da sauri haka? Joy, Giz, mu mai da dabbobin nan ciki. Ina kan yi, Chris. Mu je. Mu je kawai, ba abin gani a nan. Koma kiwon ku. Giz, ina muke yanzu? Ba kanta, bisa ga na'urata, littafin kwarai ya maido mu baya kaɗan da kwana guda. Kana nufin shekaran jiya muka ga mutumin nan da ke kuka a tantin? Gaskiya ne, kuma bisa ga lissafi na. Ku tsaya, kar ku motsa da garaje. Jakin nan yakan yi mummunan harbi sosai. Hop! Amma kuma ina da tarin ƙarfi kamar jarumi. Yanzu za ku iya fita a guje. Wai, ashe kuna da gudu haka? Ba za ka iya kama ni ba? Za sai ka yi gudu sosai. Zan haura saman barka. Haka muke yi kullum. Yauwa babban jarumi mara tsoro ya sake samun nasara da ya ƙara kama wani ɗan kurkuku. Akwai wani muhimmin abu da nake so game da yaron nan. Kayi aiki mai kyau. Na gode abokaina. Ni ne Ishaku. Kamar dai kuma kiyaya ne na ƙwarai. Mu Ishaku. Baba! Ƙaunataccen ɗana. Kai, mutumin nan ne da ke kuka a wajen tenti. Ishaku ne ɗan da yake ta damuwa a kansa? Ku tuna, littafin kwarai ya maido mu baya. Kenan da abin da zai bata masa rai, to kaddara bai faru ba ma tukuna. Ishaku, me wancan? Ana kiranta Abacus. Babana ne ya bani kyautarta. Ya ce mini in ringa kirga taurarin sama da ita. To, kwamfuta kenan kafin a kira kwamfuta. Kwamfuta? Kakka damu. Ishaku,
Me yasa mahaifinka yake so ka san yawan taurarin sama? Saboda tun ka a haife ni, Allah ya ce masa ‘ya'yansa da kuma ‘ya'yansu na tsararraki masu zuwa. Wataran za su ribabbanya su fi taurarin sama. Kuma ba wannan lokacin ne kaɗai Allah ya magana game da kai ba. Shekaru da yawa Saratu da ni muna jira. Amma alkawarin da Allah ya ce za mu samu ɗa ya ɗauki lokaci fiye da yadda muke tsammani. Sai wataran. Ubangiji na. Zan sake zuwa wurinka kuma bisa ga lokaci na haihuwa, kuma Sara matarka za ta samu ɗa. Me yasa Sara ta yi dariya? Ko tana shakkar cewa za ta samu yaro ne da sufanta? Ai, ni ne Ubangiji, komai mai yiwuwa ne a gare ni. Zan koma wurinka shekara mai zuwa a lokacin da na yi alkawari. A lokacin Sara ta samu ɗa. Ban yi dariya ba. Kin yi dariya. Kuma shi sa Allah ya raɗa mun suna Ishaku. Domin ma'anar Ishaku dariya ne. Yanzu ku zo, lokacin cin abinci ya yi. Karɓi Joy, ki yi amfani da abacus ɗina ki kirga tumakin gobe. To? Amma abin da ban mamaki. Me abin mamaki, Chris? Da cewa wani abu zai faru da zai sa Ibrahim cikin bakin ciki. Yanzu kuma ba abin da za mu iya yi saboda ba mu san menene ba. Ya ka gani? Dubi yadda nisan dutse na ya kai. Ya kamata in je in ɗan sha rana. Zan nuna maka inda za ka samu duwatsun harbi masu kyau. Suna nan, amma sai mun tono su. Wayo! Yashi! Ha! Waɗannan sun yi daidai, mu je. Kamar akwai matsala. Ina ganin ya kamata in yi wasu 'yan binciken kwakwaf. Ibrahim, je ka ɗauki tilon ɗanka, wanda kake matukar kaunarsa. Ɗauke shi, ka kai shi zuwa ƙasar Moriya. Zan nuna maka wata dutse, inda dole za ka mika shi hadaya bisa bagadin wuta. Ishaku. Ina so ka taho tare da ni. Ina. Za mu yi tafiya da abokaina? Zan tashe su. Abokanka ba za mu tafi tare ba. Wannan bukata ce ta musamman daga Allah. Ni da kai ne kadai za mu tafi. Ina kwana Chris? Ishaku, ina za ku je da sassafen nan? Zan tafi tare da babana ne. Za mu je kan dutsen mika daya ga Ubangiji. Na tabbata ɗaya daga cikin kyakkyawan ragunanmu ne. Wannan abakus ɗin ya haɗu. Ya ne, ina Ishaku? Ya faɗa min cewa za su je su yi hadaya kona da shi da mahaifinsa. Kila da rago ɗaya. Amma 'yan tumakin alisabce suke. Bai kamata a ce mun rasa guda ɗaya ba? Gizmo, menene matsalarka? Ya yi ta rikicewa tun da ya sha rana jiya. Me wancan? To, ɗaya daga cikin abubuwan da ya adana kenan. Gizmo yakan iya ɗaukan hotunan duk abubuwan da ke faruwa a kewaye da shi. Ibrahim, je ka ɗauki tilon ɗanka, wanda kake matukar kaunarsa. Ɗauke shi, ka kai shi zuwa ƙasar Moriya.
zan nuna maka wata dutse inda dole za ka mika shi hadaya bisa bagadin wuta. Yaya Allah zai buƙaci haka? Mu je, kamata mu taimaki Ishaku. To, wace hanya za mu bi? Can ne? Ko can ne? Baba, ga mu da wuta da itace, amma ina ɗan ragon da za a hadayar da shi. Ɗana, Allah zai tanada wa kansa ragon hadayar ƙonawa. Ubangiji, ba ni ƙarfi yadda zan yi abin da ka umarce ni in yi yau. To, ba nan ba ne. To, ga abin da za mu yi. Wacce hanya ya kamata mu bi, Gizmo? Waccan hanyar? To, mu nan kawai za mu bi. Yanzu hakan ya yi kyau. Baba? Ya ɗana, Allah zai tanada wa kansa ɗan rago domin hadaya ta ƙonawa. Babu lokaci. Ibrahim, tsaya! Kai! Ibrahim! Ga nan! Ishaku! Ibrahim! Ba zai ji mu ba daga nisan wurin. Idan ba za su ji mu ba, akwai yadda za mu gansu. Ibrahim, kada ka ɗora hannunka akan yaron nan. Kada kai masa la'ani ko ta kaka. Domin yanzu na sani kai mai tsoron Allah ne, da yake baka hana mani ɗanka ba, tilon ɗanka. Allah ne ke magana da Ibrahim.
kamo ragon don mu miƙa shi hadaya ta ƙonawa. Ubangiji ya tanada. Ta wurin zuri'arka dukkan duniya za su samu albarka domin kai mani biyayya. Ai Allah ba zai bar wani abu ya faru da Ishaku ba. Me? Dama da ɗan ragon nan aka shirya za a yi hadayar. Joy, baki gani ba? Kana nufin duk wannan gwaji ne? Allah ya so ne ya gwada Ibrahim ko zai iya miƙa masa abu guda da yake ƙauna. Amma ɗansa? Kai, ban tunani zan iya irin wannan kudirin mai wahala a rayuwata. Ni ma ba taɓa jarawa ni kamar haka ba. Kin san me? Ina ganin kamar wata 'yar jarabawa ake muni yanzu. Na'am? Malama Sweetman, Chris Quantum ne. Chris, ina godiya da abin da ka yi, ka koyi abin a zo a gani. To, na gode, na ji daɗin hakan. Yawwa, kaɗan da na manta. Ko da yake ba tabbas, amma an ce sabbin yayin Holo9 za su shigo shago a daren yau kuma tun safe nake kan layi domin samun abin hannun shiga gasa. Yanzu taka ce. Na ƙara samun damar buga wasan, lallai kuwa. Za mu je mu wala ba dare ba rana a fagen wasan nan. Kuma na ji sabon Holo9 ɗin nan ya to da wasanni ninki biyu fiye da na da. Wasanni ninki biyu? Shin ko na ambaci cewa na ɗora sabon tsarin Gita Star?